To alhamdulillah jama'a shugaban kasar America wato Donald Trump ya fito ya jaddada kudirinsa da niyyarsa da cewa a shirye take a cikin 'yan kwanakin nan su kai wa jamhuriyar musulunci hari. Nan take muka hango kuma shugaban dakarun kasar mamaya shi ma ya fito ya kara jaddada cewa a shirye suke su kai hare-hare ga jamhuriyar musulunci dan ba hakura suka yi ba. Amma ta ina za su kai hari ne? Duk inda suke tunanin cewa za su kai musamman daman su sun fi fakewa da zamba cikin aminci to jamhuriyar musulunci ta yi maganin su ta wannan bangaren duk wasu masu leƙen asiri da kuma wanda aka tura cikin jamhuriyar musulunci domin a yi maganin su za a iya cewa a cikin kaso 100 jamhuriyar musulunci kaso 99 ta riga ta kama sai dai waɗanda ba za a rasa ba. To me madogaran jamhuriyar musulunci? Jamhuriyar musulunci dai an zuba ta da me madogaran kasar American da kasar Yahudu? Madogaran kasar American da kasar Yahudu shine makota waɗanda suke wanda suke boda da jamhuriyar musulunci. Na biyu kuma su ne waɗanda bakin ruwan rafsi wanda kasar American wanda kasar jamhuriyar musulunci ta ɗauko wasu manya-manyan jiragen ruwan yakin ƙasar Amerikan wanda ta zo ta jirge su a bakin ruwan fasha wanda suke yunkurin kutsawa su shigo yankin fasha duk da jamhuriyar musulunci ta ɗauki wannan jiragen har guda ɗaya a ɗazu-ɗazun da safen nan ya yi yunkurin kutsawa ya shiga lardin wato ruwan jamhuriyar musulunci inda ta hango shi kuma ta yi masa wonin akan cewa ya koma. Karo na biyu kuma wanda ana tunanin cewa ko da za su kai hari ta wannan bangaren za su yi kuma za su yi amfani ta kuma da kasashe da kuma manyan base su na kasashen larabawa. Amma me matsalar da suke tunani shine idan suka sake suka kai fa ba su samu nasara ba ko kuma a jamhuriyar musulunci ta samu nasarar kakkaɓe wannan ba su kai ta ƙasa kamar yadda suka yi niyya a farko ba. To wannan karon kuma jamhuriyar musulunci ta ɗauki alwashin cewa in har suka sake suka kai mata kuma Allah ya bata nasara ta kakkaɓe wannan harin fa to dukkan kasashen da suka haɗa baki da ita ko kuma aka yi amfani da wannan kasashen wato munafikan larabawa da ita kuma kasar mamaya to fa duk wani makami da suke tunanin cewa ta shiryawa dukkan wasu kasashe da kuma ita kanta kasar mamaya to a wannan bangaren ne mu kuma zamu dage da addu'a akan cewa Allah ya sa su yi gangancin kaiwa jamhuriyar musulunci hari wato kasar Iran saboda ko banza mutanenmu al'ummarmu na Gaza za su samu sauki saboda sulhun da aka yi a baya ba abin da ya jawo mana illa iyaka bakin ciki da bacin rai wanda a yanzu haka in banda iban gawawwaki na da kashe-kashe da kasar mamaya take yi ga al'ummar Gaza kuma daman ta yi hakan ne domin ta tura mana bakin ciki. Amma wannan karan idan suka sake suka kai jamhuriyar musulunci ta ce babu sulhu kuma sai ta gama da su baki daya kuma ta shirya sojojinta na ruwa da kayan fada ta shirya sojojinta na tudu kuma ta shirya mizari din da bata fito mata ayyana amfaninsa ba ko kuma tsayinsa ko kuma gudunsa ba wanda ta ce a wannan karan in dai suka sake suka kai mata fa to za a yi ta kare ne. Saboda haka sai mu dage da addu'a ubangiji Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci, Allah ya sa kasar Isra'ila da kasar America su yi yunkurin kaiwa jamhuriyar musulunci hari domin mu ga yanda za a yi kaca-kaca da kasar mamaya.